Sannunmu da kasancewa da ku a cikin tasharmu ta Arewa Digital Academy. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da wani ƙwaƙƙwara kuma gwaɓaɓɓen darasi namu na CorelDRAW. CorelDRAW dai wata software ce wadda ake amfani da ita domin koyon graphics da kuma other graphics tools waɗanda ake amfani da su domin yin printing irin su flyers, banners da kuma sauran abubuwa. A CorelDRAW suna taimakawa wajen yin zane na poster da kuma duk wani abu da ya danganci hoto da makamantansu. To idan kuna tare za ku kasance tare da ni Sadiq Sama'ila Kanwa domin ganin yadda duka ake yin duk wasu abubuwa da suka shafi shi ainihin wannan CorelDRAW. A ƙasa nan wurin ga shi nan waɗannan su ne outlines waɗanda za mu yi covering a wannan darasi namu na CorelDRAW. A lesson ɗinmu na farko ma'ana darasinmu na farko za mu fara bayani ma'ana introduction da shi ainihin wannan CorelDRAW, history ɗin shi ɗan brief history ɗin shi da kuma amfanin wasu abubuwa da ke da kwai a cikin shi. Da kuma darasi na biyu za mu yi exploring na color palette saboda ana magana ne akan zanennuka waɗanda za a ba su nau'o'i da launuka da dama, to kaga dole za ka yi amfani da kala. So shi yasa za mu fara da ainihin exploring na su wannan color palette ɗin domin mu ga yadda ake amfani da su. Then darasinmu na uku shi ne za mu yi magana akan text basics and typography, ma'ana kun ga tunda ana maganar rubutu ne posters da banners dole akwai rubutu a ciki, shi yasa shi ma za mu tattauna sosai yadda ya kamata akan shi ainihin wannan rubutu da ake magana. Then a darasinmu na huɗu za mu ga yadda ake amfani da layers a CorelDRAW, ma'ana tunda hotuna ne da abubuwa da yawa da aka sa dole wani yana saman wani, wani yana ƙasan wani, so za mu ga yadda ake amfani da su ainihin wannan layers ɗin a CorelDRAW. Then a darasinmu na biyar kuma za mu yi advanced shape editing, ma'ana yadda ake editing na shapes daban-daban a cikin CorelDRAW. Then a darasinmu na shida za mu ga yadda ake importing da exporting ɗin image a cikin CorelDRAW da kuma yadda ake ainihin editing ɗinsu. Then a darasinmu na bakwai za mu ga yadda ake amfani da layers, that is yadda ake amfani da effect da kuma transparency, wanda abu ne yana ba da ma'ana, yana ba zanenka ma'ana yadda ya kamata. So za mu ga yawanci ma duk zanen da za mu gani akwai wannan features ɗin na transparency da kuma effect a cikin shi. Then a darasinmu na tara za mu yi magana akan print design, ma'ana kai a matsayinka na wanda ka je ka yi zane za ka so ka fidda abinka domin ka riƙe shi a matsayin hard copy ɗinka, idan banner ce a matsayin banner ka, idan duka koma dai wani irin zane ne kai za ka so ka fidda shi a matsayin zanenka wanda ka fidda. Then a darasinmu na 11 za mu ga advanced vector illustration, za mu ga yadda ake illustrating na shi ainihin vector. Then a darasinmu na 12 za mu ga special effect and plugins, za mu ga yadda ake amfani da special effect da kuma plugins waɗanda suna taimakawa suna ba zanenmu ma'ana domin ya zama ya bambanta da sauran zanennuka. Then a darasinmu na 13 za mu ga yadda ake designing na digital, ma'ana kun san akwai designing na digital akwai kuma designing na print out, ma'ana akwai features da ya kamata ka yi amfani da su a lokacin da za ka yi digital. Digital design shi ne zane wanda ake amfani da shi a cikin waya ne, saman website ne, ko kuma duka dai wani irin zane ne wanda yana dai a cikin soft copy, software kenan, ba printing ɗin shi za a yi ba. Shi kuma ɗayan shi kuma other part ɗin shi ne wanda ake printing, banner ne, littafi ne, menene ne ko menene, so shi ne other side ɗin, duka za mu ga yadda ake designing ɗinsu da kuma yadda ake exporting ɗinsu saboda shi ma exporting ɗin nasu ya bambanta. Then the second to the last lesson ɗinmu shi ne capstone project, za mu yi wani branding for a company, za mu samu wani kamfani za ku ba mu shawara, za mu diba a comment section wanda aka fi zaɓa, za mu zaɓi kamfani sai mu yi capstone project a kan shi. Then last but not the least lesson ɗinmu shi ne bonus lecture. Bonus lecture ɗin nan kuma za mu diba yi overall analysis na duka abubuwan da muka tattauna sai mu ga menene ya kamata mu yi bonus lecture a kan shi saboda a ƙara samun perfect understanding na shi ainihin abubuwan da muka tattauna. So ku kasance tare da ni Sadiq Sama'ila Kanwa domin jin mu ɗauke da duka wa'innan abubuwa da muka karanto, wa'inda ba wai iya karanta su za mu yi ba, a'a za mu yi su ne a aikace, ma'ana video recording ne za mu yi maku ta yadda za ka ji kana kallon abinka kuma kana kallon yadda ake shi, za ma ka iya ga system ɗinka ga system ɗinka ta aiki, ga system ɗinka ta wadda kake kallo, ka dinga bin abubuwan da muke step by step domin ka ga kai ma ka haɗa exact irin abin da muka haɗa ko kuma fiye da shi, saboda dama mu shi ne burinmu. Arewa Digital Academy da kowa ce, ku kasance tare da mu domin jin mu ɗauke da duka waɗannan abubuwa da muka karanto maku. To mun gode.